na Breaker TV. Ku danna subscribe kana ku danna alaman ƙararrawa. Ana ta ce ku ce akan suwayya akwai fofoto akwai safa ma'ana safara ne akwai dadi ola of Kano aka ce dai akwai Prince Abdul shi ma duka a ciki dai nazarin kaina na shiga na gano a cikin su misali ne suna ta hozilin ne ba a sata mutane na ce zan shawara gare kuku mutane wallahi ba a sata kuku waiwaya ku gano suna ta hozilin ne suna ta tattali ne suna ta nema ne domin su taimakawa iyayensu ni shaida ne na ganowa ku daina zantukan nan akan su ai haram ne faɗi alkhairi ko kai shiru ai yafe in ka zage su ko ka ɓace su to ga a misali kaɗan bankunninka wannan hadisi ne da kai da su guda ne tun da ka ɓace su Allah hakan ya furta in su ɗan iska ne in to kai da ka zage su annabi ya ce ai kai ai fasiki ne da ɗan iska da fasiki shin wanne ya fi da in zama fasiki ai gara a ce min komai tun da na sani wata ranzan ba Allah gafarta musu dukkan zanabansu Allah tsarkake musu dukkan zukatansu muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya safa